to don haka da shi zan fara daukan amarya a kai ta gidan miji. Wannan abu ne da ya kamata mutum ya la'akari, shi miji ya la'akari da cewa shari'a ce aka ɗauki ya daga inda ta yi wayo, daga inda aka san matsalolinta da inda aka san abin da take so, don da ba ta so aka san halayyarta mai kyau da mara kyau, za a ɗauko ta tsindin tsadak a kawo masa ita da duk wannan. shi ne kuma da alhakin da zai gane wa'annan. Sannan shi ko wata san shi, wata san halinsa, wata san ɗabi'unsa ba, wata san yan uwansa da magabatansa ba, amma za ta tsoho cikinsu ta zo ta zauna. To a nan gurin nutsuwa ake bukata. Ita ce kalmar da annabi alaihi salatu wassalam a hajjin ban kwana ya ce ittaqullaha fi nisa'i wastawsu bihinna khaira akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalattum furujahunna bi kalimatillahi. kun karɓo su da kalmar ubangiji, kun halitta su, kun karɓo su da amanar Allah. Wannan ɗaukotan da za a yi ka tabbatar amanar Allah ce ya danka ta a hannunka, da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya danka ta a hannunka, da amanar mahaifanta suka danka ta a hannunka, da amanarta ta danka ta a hannunka. To wannan amana ce ran nan za a ɗauko ta tsadak a miƙo maka ita, kuma kai da Allah. To a wannan lokacin ba lokacin wauta ba ne, amma aka zo yi abokan ango a nan za su yi ta kwabo da abin hawa, su dinga wa mutane rauni saboda shashanci, ba su san me ake nufi da wannan abun ba. Abu ne da za a taya shi kuka, a dinga roƙa masa Allah ya sa ka sauke wannan amanar lafiya. Domin ita amana idan mutum ya ɗauke ta ya kuskure, idan kiyama ta tashi ubangiji zai buɗe ƙofar gidan mutum a aljanna gashi can a buɗace je ka, ba mai kare ka, ba mai neman takarda a hannunka, amma ga amana can a cikin wutar hawaya sai mutum ya shiga ya ɗauko sannan ya tafi. Mala'ikun da suke gurin ma mutum zai dinga bangaje su saboda sauri, zai yi dake cikin hawaya zai ɗauko wannan amanar. In ya sauko ta aka faɗa sai ya zo bakin gaba sai ta zame kamar tarwada sai ta koma, sai a ce sai ya ɗauko, amma ga gidan cin abu wanda ba zai iya ɗaukowa ba. To saboda haka wannan ce a kansa nutsuwa ya kamata a yi, a taimake shi, Allah isa ya gama lafiya, Allah ya bashi ikon riƙewa, Allah ya fitar musu da shaidan. Amma lokacin za a yi tashar holiya, dangin matar a wulakanta su, a yi ta hayaniya a gurin waɗansu, a yi musu rauni, a je a dawo a kira mai gyaran ɗori da gyaran targaɗe ana ta yi a lokacin da aka yi wannan abu. Sannan duk wata doka da ƙa'ida ta tuƙi a hanya sai a keta ta, hannun da aka ce ba a bi ta nan za su bi, yawan jama'ar da ba a so a ɗauka sai su ɗauka, gudun da aka ce ba a so a yi shi za su yi. To wannan za a yi ta yi, ba zancen sarakuta, ba zancen kula da wani abu. Sannan aka zo aka tare aka ɗau amaryar ana kai ta, kowanne daga cikin abokan ango kuwa sai kama gabansa. Matan danginta da matan iyayenta da matan yan uwanta da aka kai su sai su so makama ya za su koma gidajensu. Wannan ya kamata duk wanda zai yi aure ya lura da wannan, ya zaɓi abokai na kirki, domin aboki shine man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idza raibu zamani sadda'ak shattata fi kashamlahu liyajma'ak. Aboki na kirki shine wanda yake tare da kai, sannan ya durru nafsahu liyanfa'ak, zai cutatar da kansa domin ya amfanar da kai. wa man idza raibu zamani sadda'ak, idan musifar zamani ta far maka to shi ya kuma fatattaka ka, to shi ta tafi ka shamlahu li yajma'ak, zai ka cancana kansa domin kai ya liƙe ka kamar yadda ka zama mutum. To saboda ka aboki na kirki shi zai taimake ka inda zaka kubuta gaban Allah gobe alkiyama. Amanar da aka baka ya zama ta an sauke ta, sannan yanda ya kamata ka girmama surukanka haka abokanka ya kamata su girmama surukanka. To wannan shine abu na farko wanda nake son na ja hankalinmu mu kula, saboda amana ce ake son a riƙe.